Ku bani salon kiɗa na ɗan kasuwar da ya yi fice. To, ku ƙara salon kiɗa na ɗan kasuwar da ya yi fice. Dabara na sanya rabana Allah sarki, wanda ya yi dare da rana ya yi gwanki. Shi ne ya kage kura da sayaki, ya rabu ƙararren ko sanati. Zara ɗan Amina mai maka, a cikin yabansa ne tunanika. Na sanya Ali da sahabbai duka, da darajar su sana mai ya ƙara ci gaba. Zubairu Rama ɗan Abubakar ka ja mu je gayya. Ga mai ribin masoya Zubairu shi kadai gayya. Babban dan kasuwa yau kai na kewa baiti. Daga baya sai ka taka idan na doka sauti. Gida ba zai yi kyawu in har ya samu fenti. Zubairu kai kadai ne ka zama wannan noti. Ubangida gare ni hasken wuta na lantarki. Babban dan kasuwa kayan sana da sauki. Kowa ya ya duba kayansa sai mun saba. Ka zo ka saya domin ka ci riba. Har tsoho da tsohuwa, budurwa da saurayi, haja ta shigo gari. Kaya namu naku ne. Ina mai idan gani karki wuce ki bincika. Kaya namu naku ne. Bako da bakowa sai ku matsa ku tarkata. Kaya namu naku ne. Shadda a tamfale shi gizina abin fita. Kaya namu naku ne. Ina alhaji hajjiya kuma ku ringuda. Kaya namu naku ne. Zubairu M Abubakar Honorable ya jaddada. Kaya namu naku ne. Kaya na sana da sauƙi fuska ya shimfiɗa. Kaya namu naku ne. Zubairu M Abubakar Honorable sama. Kayya to mijin hajiya Khadija mai alfarma, mijin hajiya Aisha kai hidima, baban Bashir Amir kai ba dama, Ibrahim da Ahmad mai kima, Alkasima Abdulwahab na sakuma, Mukarrama da hajiya Sadiya. Na gaishe ku na da gaishe ku, na gaishe ku na da gaishe ku. Hajiya Khadija na yaba halinki, kyauta gare ki gadon angonki. Gare shi na sani ba kya tsaki, kuma idan ya samu zai baki. Da ke da Aisha Hajiya Aisha, jinjina na ke gare ki, yau gana a gidanki. Da baituka na zaki, saki buɗe kunnuwanki, shawara na zo na baki, ki kula da sahibinki. Musa ba yi gwiwa ne na faɗi zai baki maki. Kayya to yaya na kaza na sanya shi ma, Alhaji Kabiru Allah karo girma, siyaman gobar Wambai market. Yama Abubakar Allahu ya baku, ni kuma jinjina nake kai muku. Mustapha ya gwiwa yake gaishe ku, da ganguna irin na zamani. Zan mu shafawa, baiti nake yi ma nema. Wannan rabul gidan alfarma, namijin gwarai a fadar nema.
daga baya baya ku takawa da salon rawar kiɗan burgewa na Zubairu mai abin badawa. Wai ina abokanai na jirgin tafiya, Mustapha ai gwiwa na kira ba ku zo ba. Ta ku za ku yi da juyin ku da baya. Alhaji na biyo ka taka mai shadda a kwari, lalle zan farin ciki ranga bikina, inda ina da ku iyaye na gidana. Kaya to mai garaman uban gida ba shi da rana, ni kuma nawa babba ne za ya ji kaina. Ko na rabu da gaida zakin fama, babban dila Alhaji Abba Uba Bala mai atamfa, na sanyo da malam abu na muna da mai simbel kamfani amanar mai gidana. Alhaji Sani Isa mai nasarawa yana nan, mai nasara wasu ya su da shi ne rufina. Alhaji Sabu wani yalsu da shi ma yana nan. Alhaji Saminu mama a gaida uba na gayya. Alhaji Mustapha Shehu Baba mai atamfa, nasa Alhaji Sharif Hassan Usman atamfa. Ahmad P a ranar bikina ma yana nan. Alhaji mai jarida ba zan manta da kai ba. Alhaji Gaddafu ma yana nan gashi zaune. Suleiman Sharif ma yare mayo ba har da kai na sunya. Ballo ko sam kana da alakari da ewai mai farin jinin al'umma. Ina roki mai kifi dan Allah, Rejoice Allah sun yi albarka. Fatima yar Ahmad na maki. Har da yaran shago, manaja Bashir na hango, kanine gun shi jibo. Sama kusa mata abu doyo kai na kewa dango. Ga yawo dugwe mai kyawun hali ga jigo, har da aba na ɗarhaba ya fi shi a shago. Ga aboki gare ka Bashir Bala Uba, a gaida mai atamfa, a gaida mai atamfa. Alhaji Aminu Gwarzo bakin asibiti, a gaida mai atamfa, a gaida mai atamfa, a gaida mai atamfa. Sama na saje Allah ƙarin nisan kwana, da rasa cikin kukun gaban manta ba. Bashir Hakimi na sun gani sanya, Baba da sun gani gaida, da Muhammadu sun gana mana sanya. Salisu Kura sun ga a gaida mai amana, Ibrahim Sumal sun ga a gaida dan amana. Awwal Tero ya magire shi, Murtala ɗan sana mai nasarawa, su ya su bari nufi na kuji zantukana. Abubakar Makela na sanya a baitukana, Galadi ma Makel Nasir Emily Gausu na nan. Alhaji Abdulhadi Tijjani ma yana nan. Alhaji Tasiu Tijjani mai amana, Shafi'u babba mai ranar Kampala gwanina. Abokai ne na hona rabbul Zubairu na Shaki Maliya, hona rabbul dan iya ya zagaya nahiya. Allahu ya ƙara lafiya, hona rabbul ne mazanjiya. Zubairu ya Abubakar, Mustapha ai gwiwa nan ne ni zan takaita. Domin neman ƙarin bayani sai ku nemi bayan a lambar waya kamar haka: 070 39 02 02
12 Mustapha Ai Gwiwa Kano.